dan sai ya san da ya bata mana dan mun wuce inda za mu yi kiran minista a matsayin mu har ya kai wayan mu ma baya daga wallahi bai isa ba. Ku saurara ni ga mafita wannan ƙasa dai ka tabbata ga hannunmu take abinda nake so mu samu lokaci mu shirya mu je mu ga shugaban ƙasa da kanmu. Gaskiya ne Alhaji amma abinda ni tunani shine wai na so ne mu bi doka da oda don mu kai ga tattaunawar mu da shi amma ka diba yadda abin ya kasance. Haba Alhaji Hudi yanzu saboda Allah da Annabi doka da odan nan duk ita wata kama wannan lokacin saboda Allah da Annabi wace doka da oda Alhaji Hudi wata nawa yanzu saboda Allah da yanzu an yi abin nan an karewa yanzu doka da odan nan muna ta biyu dan mu baci yake akan dan karamin mutum da bai kai kawo ba kai da kanka ka bude baki kace ministan nan mu muka yi shi duk duniya kuma ta sani yanzu ga yanan kira ne ake baya daga waya ai ina ga kai wannan shawara ta alaihi mutala mu yi nazari akan mu samu lokaci kawai mu ga shugaban kasa kai tsaye kawai. To in ko haka ne ranar juma'a za mu tafi saboda malamai magadan annaba suna cewa ranar juma'a cike take da sa'a a wannan lokaci sai mu haɗu da shugaban ƙasa da haka da wannan za mu yi wannan yaushe za mu zo mu tsaya muna ne kawai mu tsaya ɗan ƙaramin aiki bai ta mana yawo da hankali Allah ya nuna mana juma'a lafiya. Amin Alhaji. Amin. Rake masha Allah. To haka ya yaushe za mu zo mu da wannan tsulla tsulla. Haba Alhaji. Ai ka san ana mana wasa da hankali. Ka san akwai wani abu. Ai shi an ci yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Barin bamka maka ruwa na. Bamka maka ruwa na ne. Yawwa. To kashi kun tuwo ko ni gidanka ne baka ci ba. Sai ka ci mu gani. Iko Allah. Ka mashi. Ci tuwon mu gani. Sami shi. Kai daga zakko ka sai ka ce a kasa shi. A kasa shi. Kai. A'a ayi nazari. Ayi nazari. Kana ji ga mutumin nan. Taɓa ne daga taɓa. In kashe ka. Kai kana shi nan ya kamu. Yana kam. Nan da kamu. Ka ba shi dai. Yawwa. Nan da kamu. Kana ji ga masta. Jama'a barkanmu da yau barkanmu da sake kasancewa tare da ku inda za mu gabatar muku da labaran namu na rana amma kafin nan ga kanan labarai. A yau ne dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar na ta ƙwadago ta ƙasa suka fitar da wata sanarwa kan gwamnati ta ƙarawa ma'aikata albashi. Sai kuma za ku ji irin nasarorin da jami'an tsaro suke samu akan 'yan ta'adda a filin daga. Kana gwamnati ta fitar da wata sanarwa akan irin mutanen nan da suke shigowa a birni in lokacin aikin gona yayi ba su komawa gida. To a wannan karo dai gwamnati ta ce za ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin mai da kowanne daga cikinsu a cikin garuruwansu domin yin na doke tsohon ciniki. Kenan mu kan ba mako. Abokina ka yi cilin ka yi jina ka zo ka gani muska laya ko. Yanzu kai kana ganin akwai wanda isa ya sani abin da ban yi niyya ba. A yuni in ba ka yi mini bayani ba ya za in san ko mene yake fata maka dai. Wai labarai ne ake na kamzon kurege gwamnati ta ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan masu zawa daga birni daga ƙauye menene a kwashe su a kai su je su yi noma menene mai aishe sa ka gana kashe radiyo a mako to kai yanzu ciki ina ka ga laihi cikin wannan magana shi wannan shugaban namu mutum ne wanda ke da manufofi yana da aƙida ta sanya ga kodon lokaci fannin noma da kiwo suna haɓaka suna bunƙasa. Dakata koro, dakata.
dama na san kana da tau. Wani? Kai. Kuma na daɗe ina ganin take-takenka a hwadan nan ta son kare na min wayo. To diba tashi. Tashi tore na bai ɓaci ba. In tashi daga nan? Eh. Wurin ka ne na? Tashi. Ban tashi. Tashi. Ba a tashi. Kai. Kai, ni ne maganin kanan garin. Ni ne maganin kanan garin. An buga bari. Adagi ba ruwan. An buga tsaya. Ba ruwan. Kawai bar su. Wanda na ya laune. Bari. Haka isa ka kama ni mako, ka kama kwalata. Bari ganin wai kai dingim. Wallahi ba girma ga damisa ba. Azaba. Sai ce maka ina jiran ka. Ni sai na yi maganin ka. Dama ina da haushin ka. Mako kawai ku ba hamu ta iska shi yayi daidai. Iya da haushin ka. Kama ya. Kai mako sai da ni gaya ma iya da haushin ka. Yawa kadagi. Kawai ku ba hamu ta iska kawai. Shikenan. Kawai. Wanga ina tamfare shi dai bai zube ba. Ba ka ce mun In dai ka cika namiji. Don Allah ka biyo ni. To mako je ka Mu je mako same ni. je ka mako je ka. Kai tare da mu bayani ba ka rage na. Bari in gaya maka. Ni na rantsa Allah ba mai ja da ni nan ya zauna laya. Ko magana ce ta hankali mun. Dama Ka kullum ƙara zama ka ji daɗi. shikenan ku je. Wallahi ka ƙara zama. Wallahi ni wannan kamar kana muni goge ne. Ina jin kana zuga ni ne. Kana zuga ni ne saboda kwanan ka sun kare. Sun kai karshe. Ni zan maganin ka. Kai. Gafara mako. Kai kana sa yana ne. Gafara. Bai kamata ba da Allah. Ba iya koyi ba sabawa a dara. Allah ku bar ni in maki. Mako Bar ni in maki. Man kada guda. Ba ka ƙara magana wannan baki na kenan diwa. Dagumin kaka yana Sai bi biro a ta. Muna mauna ba muna sai muku baturori. Ai shi yasa bai bugu. Bakin kaza. Dagumin kaka yana shi yasa bai sai bugu. muku baturori muka yi maula. Bar shi. Mai taya sai ka ce ana tura shi daga baya. Bar shi. Aha. Da fatan dai muna lafiya. Ranka ya daɗe. Ya gidan? Masha Allah. To ina farin cikin haka. Ni ce ya kamata a yi ga juna ko? Yawwa. Yawwa ranka ya daɗe. To wallahi na ji daɗi. To shikenan godiya ni kai. To shikenan sai mun haɗu. To a zama lafiya. Madalla madalla. Wallahi ko cito da ni miya ce ya sha. Kai! Hawa wannan. Assalamu alaikum. Ayya. Yasa kuke zanzana haka? Me na gogawa? Ku bari mu haɗu gani ga ku. Ba komai ake faɗi a waya ba kuma hawa. Shikenan. Yawwa, ta huta lafiya. Masha Allah. Kai. Allah na gode maka. Tunda duk inda muka dafa mu ne masu nasara. An buga tun da muka zo wurinka mutumin ka ya shigo da mu ba abin da ke sai rubuce-rubuce. Bai kula da mu bai san muna zaune. Sai shi alin gaban sheki. Shagula kabi ne. Na malam. Dan Allah wai ministar shi da wani ne ciki. Shi da Daphne. Sun jima. Ba ka iya zuwa ka gaya musu muna nan muna jiran su. Aiki ne wasu ke. Ranka ya daɗe, mun san aiki ne suke yi, amma ka je ka shaida mishi ka ce muna jiran shi. To a gaskiya sai ku yi haƙuri. A irin wannan ranar dama, minista bai cika sauraron mutane ba. Ko ba gaskiya ba.
kuma duk abin da ake yi to wai menene ba kuke so ku gaya mishi ku gaya mishi mana. Wannan tsakaninmu ne da shi. Gaskiya ne, sirri ne. To da sirri ne. To ku iski shi a gida mana sai ku yi magana. Nan ne ya dacewa mu tattauna da shi. To a gaskiya minista shi da kanshi ne ya ce in mutum ya zo mu saurari menene ya kawo shi ya gaya mu, in ya gaya mu rubuta mu aika mai mu gaya mai abin da mutum yake so, ko kuma kun ce sirri ne ku je gida ku iske shi mana. Yaya haka? Ko dan mun ce ma maganar sirri ne, mu ma zancen aikin ne kamu. To kai to sai ku hakuri. An buka. Na'am. Na rance da Allah. Dan bariki bala'i ne, masifa ce. Ka san ko me yasa daga haka? Wannan ministan din da garin su da garin mu kusa da kusa ne muke tak tak. Kai daga garin su ake zuwa garin mu ai karatu. To muna nan sai mun ga kul wadaka. Kwarai. Kuma ba ni tamar maso. In tamar maso. Ba ni. Kwarai. Mun ga haka. Kai. Kan da hankali. Ku shigo cikin biro kun ga kasanta anan. Wuri a share a tsabci a goge. Ku zo ku zauna kuna cin min gujiya. Cin gujiya laifi ne nan ne. Diba. In gujiya ku za ku ci ko ta ku ba ni. Kai ai sai an ci gujiya nan ne kai. Ci gujiya ka kuma ba wanda isa hana mu ci gujiya nan ne. Ministan ma dan garin mu ne. Yawwa. Tamar musu. Ki zago. tiraf na zaɓa domin balaguro. Ni ma so ni tiraf na zaɓa domin balaguro. Albishirin kuma suniyar tafiya bulaguro. Suni tiraf ta kamu ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki. Albishirin kuma suniyar tafiya bulaguro. Suni tiraf ta kamu ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki. Shakallo tamkar watan sallah ga su sun fito. Motocin Sony tiraf yanzu ake ta ambato. Ni so ni tiraf na zaɓa domin balaguro. Albishirin ku har da VIP sabuwa
yarda a bar ni baya ba. Albishirin kuma siniyar tafiya bulaguro. Sony Tractor kama ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki. Sannan bangaren tasha ma sun ji na sabuwa, ga sabon siya shi da sabin motoci gaba daya. Ni Sony Tractor na zaɓa domin balaguro. Sabon siya shi yana a nan rabuwar filin gyako sai na ce rampuwan talwa kun fi gamsuwa. Ni Sony Tractor na zaɓa domin balaguro. Gurin kwana kamar a otal kuke babu damuwa, sannan ga tsaro da kayan ku da ku gaba daya. Ni Sony Tractor na zaɓa domin balaguro. Direbobin su duka kwararru ne masu hankali, kuma Sony Tractor ta sa doka babu tantama. Ai tuki ban da garaje tsarin ga yayi min. Albishirin kuma siniyar tafiya bulaguro. Sony Tractor kama ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki. Ga su ma'aikatan mu na kula jama'a da gaskiya, abokin ciniki sarki ne gumma yan uwa. Fannin karɓar sako ko aike ga yan uwa, da kun zo Sony Tractor muradin ku ya biya. Albishirin kuma siniyar tafiya bulaguro. Sony Tractor kama ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki.